Kawu ɗan sarki, Aisha Umaira tana tambaya menene silar arzikinka? Ke ce sila. Yawwa, naji. Aisha Umaira, to ke menene silar yin arzikinki? Kai ne sila. Ke, ni kuma? Da haske da ke so ki aje su ne. Kai, me kake nufi? Santa kake yi? Ne aniya zan rayu da ke yi sassauci. Kai, kawu, gara ma ka rabu da ita don an mata miji. Tushen mu ya zama ganganci. Kai, kamar ya. Na shigo zan mu baya a rayuwa da kai ne riba. Aisha, kina da kina son kawu? Gidan mu ma sun saba. Kina nufin kin saba da kawu? Ke tauna mana ki mana kafin ki furta. Kana sane magana ko ba na faɗin ka sai na tauna. To haka ne, amma nufin ki zaki auri ɗan sarki kenan? Amsar kaɗai furcin da ba a fitar shi sai an zai